إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله فهذه هي خطبتنا الثانية التي هي بعنوان حال السلف مع القرآن الكريم والدين، فكيف بحالنا؟ ولقد ذكرنا في خطبتنا الماضية حال رسول الله صلى الله عليه وسلم مع القرآن وحاله مع الدين، وذكرنا بأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتأثر بالقرآن. وها نحن إن شاء الله تعالى نستمر في خطبتنا فنقول وبالله التوفيق. لقد كان اهتمام السلف الصالح بالقرآن كبيرا وتدبرهم له شديدا وتأثرهم به عجيبا، كانوا يحيون به ليلهم ويزينون بتعلمه وتعليمه ودراسة أحكامه نهارهم، وتدمع وتبكي عند تلاوته عيونهم. قالت عائشة رضي الله عنها في وصف أبيها صديق هذه الأمة: وكان أبو بكر رجلا بكاء لا يملك دمعه عند قراءة القرآن. ولما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه: مروا أبا بكر فليصلي بالناس، قالت عائشة رضي الله عنها: فقلت يا رسول الله إن أبا بكر رجل رقيق إذا قرأ القرآن لا يملك دمعه، فلو أمرت بغير أبي بكر. وصح عن عبيد الله بن شداد رحمه الله تعالى أنه قال: سمعت نشيج عمر وأنا في آخر الصف. سمعت نشيج عمر وأنا في آخر الصف وهو يقرأ سورة يوسف عند قوله تعالى: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. وثبت عن نافع مولى بن عمر رضي الله عنه أنه قال: كان عبد الله بن عمر إذا قرأ هذه الآية: ألم يعن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم العمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. بكى رضي الله عنه حتى بل لحيته البكاء ويقول: بلى يا رب. وصح عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: دخلت على أسماء وهي تصلي فسمعتها وهي تقرأ هذه الآية: فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم، فاستعاذت فقمت وهي تستعيذ، فلما طال علي أتيت السوق ثم رجعت وهي في بكائها تستعيذ. كيف لا يكون هذا حاله صلى الله عليه وسلم وحال أصحابه رضوان الله تعالى عليهم مع القرآن حين سماعه وقراءته. وقال ربهم جل وعلا في وصف القرآن ووصف أهل خشيته معه: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني
تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. قال الله عز وجل في أواخر سورة براءة مبينا هذا التأثير للقرآن: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. كيف لا يكون هذا هو حال أهل الإيمان عند سماع القرآن وعند قراءته؟ والله جل وعلا قد أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يخصهم من بين خلقه بمزيد تذكير به، فقال في سورة قاف: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. كيف لا يتأثرون وكيف لا يتغيرون فيحلون محل سيئة الحسنة ويتبعون الطاعة بالطاعة، وهذا القرآن كلام ربهم وخالقهم ومالكهم ومدبر أمورهم وشؤونهم، رحمان الدنيا والآخرة ورحيمهما. هذا القرآن الذي لو أنزل على الجبال الصم الصلاب الشامخة وكانت تعقل ما فيه من الوعد والوعيد لتصدعت وتشققت خشية من ربها ورهبة منه وخوفا. يقول الله تبارك وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وهذا هو المقصد من ضرب الله سبحانه وتعالى هذا المثل، إنه تذكر الإنسان وتفكره واعتباره كي يراجع نفسه فيبعدها عن دنس المعاصي وضررها ويزكيها بالطاعة ويجملها. لكن هذه الأجساد التي خلقها الله من جلد وعصب وعظم ولحم قد أصبحت قلوب أهلها أقسى من الحديد، بل أقسى مما هو أقسى من الحديد وهي الحجارة. فقد قال الله سبحانه مخبرا عن هذا الصنف من الناس ومحذرا من صنيعهم في سورة البقرة: ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. ولقد توعد الله جل وعلا أهل القلوب القاسية التي لا تلين عند سماع كلامه وقراءة كتابه ولا تتذكر بآياته ولا تطمئن بذكره، بل هي معرضة عن ربها ملتفتة إلى غيره بالويل الشديد والشر الكبير. فقال سبحانه وتعالى: فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. أيها الإخوة، ولقد ثبت عن مالك بن دينار رحمه الله تعالى أنه قال: ما ضرب عبد بعقوبة أعظم من قسوة القلب. وقال حذيفة بن المرعشي رحمه الله تعالى: ما أصيب أحد بمصيبة أعظم من قساوة قلبه. فاللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع وعين لا تدمع، وإليك نشكو قسوة قلوبنا يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. dukkan godiya
da dukkan yabo da kirari. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakon Allah da agajinsa da taimakonsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi ne cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata, ya waskace, ya kangare, ya kama hanyar banza, babu mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da sahabban shi da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa da iyalan gidan shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ya ku yan uwa masu girma, masu albarka, ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautatawa zato cewa sun sallama wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ita ce khutbar mu ta biyu daga cikin jerin gir khutubobin da muka yi muku alkawari, wanda muka yi musu take da halus salafi ma'al qur'ani wad din fa kaifa bi halina. Wannan shine halin magabata tare da alqur'ani da kuma halinsu dangane da addininsu. Idan mun kwatanta shi da namu, mu kuma yaya namu yake? A khutbar da ta gabata mun ji yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da alqur'ani. Mun ji cewa kana ya ta'atharu bil qur'an kathirat ta'athur, ya kasance yana tasirantuwa da alqur'ani. Mun ji cewa annabi yana karanta alqur'ani, har ma ya tabbata cewa a dukkanin Ramadan mala'ika Jibrilu yana zuwa yana karɓar hadda a gurin annabi Muhammadu, manzo Allah na bashi hadda. Mun ji cewa annabi ya kasance yana saka wani daga cikin sahabbai ya karanta mishi alqur'ani, irin su Abdullahi dan Mas'ud, ya karanta ya saurara. Mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa giftawa ta gidan wata mata, tana karanta suratul ghashiya, tana cewa hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Allah yana cewa hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lullube mutane da tsoro da bala'i, kiyama kenan jama'a, bai zo maka ba? Manzo Allah sai ya taka burki a kofar gidan, ya je wannan tsohuwa tana karanta wannan sura, sai ya tsaya ya fashe da kuka, ya ce na'am atani hadithul ghashiya, ya ce tabbas labarin mai lullube mutane da masifa da bala'i ya zo mini. Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a, wasu fuskoki a wannan rana suna cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka sa ba ma cikin irin waɗannan fuskokin. Amilatun nasiba, sun yi ayyuka tukuru, amma aikin wahala, aikin banza, aikin da ba zai musu amfani ba. Allah ka tsare mu daga bacin aiki duniya da lahira. Saboda haka wannan kaɗan muka ji a hutubar da ta gabata daga halin annabi Muhammad ma'al qur'anil karimi wad din. To malamai suka ce banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun kasance haka, suna ta'asirantuwa da alqur'ani, suna fahimtarsa fahimta mai tsanani, suna kuma ta'asirantuwa da shi ta'asiri na mamaki. Ya kasance suna raya darerensu da wannan littafi, suna ƙawata iliminsu da karatun wannan littafi da kuma karantar da shi da hukunce-hukuncensa dare da rana. Kai ya kasance idanunsu suna zubar da hawaye a lokacin da suke karanta wannan littafi. Nana Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da ita a jannatul firdausi, tana siffanta babanta sayyidina Abubakar, ta ce sayyidina Abubakar ya kasance rajulan bakka'a, mutum ne mai yawan kuka, la yamliku dam'uhu, baya iya mallakar hawayen shi inda qira'atul qur'ani, a lokacin da yake karanta alqur'ani. Allahu akbar. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake halin rashin lafiya, ya gagara tahi ya je ya ja mutane sallah saboda tsananin rashin lafiya, sai ce muru ababakarin falyusalli bin nas, kusa sayyidina Abubakar yi wa mutane sallah. Nana Aisha buɗar bakinta he ta ce, ya Rasulallah, inna ababakarin rajulun raqiqun, mutum ne mai laushin zuciya, mutum ne mai taushin hali, mutum ne wanda yanzu nan daga ya karanta wata ayar azaba hankalinsa sai ya tashi. Idza qara alqur'ana la yamliku dam'a, idan yana karanta alqur'ani baya iya mallakar hawayen shi.
falau amarta ghaira abi bakrin, ina ma da ka umarci wani ba abubakar ba ya ja mutane sallah. Ya tabbata daga Abdullahi dan Shaddad, Allah ya haɗa mu da Abdullahi dan Shaddadu a jannatul firdaus, yace sami'tu nashija Umar, yace naji shishikar kukan Umar, wa ana fi saffi, ina can sahu, Umar yana karatun alqur'ani yana rusa kuka, wa huwa yaqra'u suratu Yusuf, lokacin da yazo yana karanta suratu Yusuf, da yazo inda qaulihi ta'ala, inda Allah yake cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, kukana da bakin ciki na da damuwata na kai shi ne zuwa ga Allah, na miƙa wa Allah kukana, wa alamu min Allah ma la ta'lamu. Annabi Yaqub yace domin na san abin da baku sani ba dangane da Ubangiji subhanahu wata'ala. Lokacin da aka batar da Annabi Yusuf kuma aka nema a batar da ainihin wato kanin shi, shine suka zo suna masa kamar nasiha, amma nasiha da take dauke da kamar fada, suna cewa tallahi tabta'u tadhkuru yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhaliki. Mun rantse da Allah, qalu tallahi tafta'u tadhkuru yusuf, ba za ka gushe ba kana fadin Yusuf Yusuf, kana ta nazari da tunanin sa yau zai dawo, hatta takuna haradan aw takuna min alhaliki, har sai rashin lafiya ta kama ka, jinya ta kama ka, ko ma ka mutu gabaki daya. Suna faɗin wannan sai ce qala inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, ce ni ba ku nake wa kuka ba, ba ku nake ambata wa Yusuf ba, ba ku nake magana akan ku ba, damuwata da bakin ciki na dangane da ɗana ina kai shi ne zuwa gurin Allah, domin wa a'lamu minallahi ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, dangane da ɗana Yusuf. Shine aka samu Umar idan ya zo yana karanta wannan sura, daga ya zo wannan aya inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, sai rushe da kuka, yayi ta kuka kamar yadda Abdullahi dan Shaddadu ya ba mu labari. Ya tabbata daga Nafi'u maula Abdullahi dan Umar, Allah ya madaukakin sarki ya hada mu da shi a aljanna, yace kana Abdullahi bin Umar idza qara'a hadhihi al-aya, Abdullahi dan Umar ya kasance idan ya zo yana karanta wannan aya sai dinga kuka. Ayar da take cikin suratul Hadid, Allah yake cewa alam ya'ani lil ladina amanu, shin lokaci bai yi bane ga masu imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su karaya saboda ambatan Allah, zukatansu su koma zuwa ga Ubangiji, zukatansu su dinga ambaton Allah. Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq, su koma wa abinda Allah ya saukar na gaskiya. Wala yakunu kal ladina utul kitaba min qablu, kar su zama kamar waɗanda aka ba wa littafi kafin su, fatala alaihim al'amad, lokaci ya tsawaita a gare su, buri ya tsawaita a gare su, al'amura suka lalace musu, faqasat qulubuhum, daga ƙarshe zukatan suka ƙeƙashe, wa kathirun minhum fasiqun, da yawancin su suka zamanto fasikai. Abdullahi dan Umar idan yazo yana karanta wannan aya, baka yakan rushe da kuka hatta balla lihiyata, har sai ya jika gemunsa, ruwan hawaye sai ya jike gemunsa jagab da hawaye. Wa yaqulu bala ya rab, sai ya ce tabbas Allah, labari ko lokaci yayi da ya kamata kowa ya tattare nasa ya nasa ya koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kar ya zama kamar irin waɗancan da Allah kake bada labari. Fasaha in an Hisham bin Urwa, ya tabbata har ilau ya ku bayin Allah daga Hisham dan Urwa, annahu qala, yana ba mu labari yana cewa dakhaltu ala Asma, na shiga gurin na Asma'u matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa hiya tusalli, tana karanta alqur'ani, tana sallah, fa sami'tuha wa hiya taqra'u hadhihi al-aya. Wannan sahabi Abdullahi dan Urwatu dan Zubair yake cewa tana karanta wannan ainihin wato aya, famanna Allahu alaina, sai Allah ya mana baiwa, wa waqana azabas samum, ya tsayratar da mu azaba wanda take kuna, take ruri, take babbaka. Allah ya tsayratar da mu daga wannan azaba. Wannan aya ta zo ne bayan wasu ayoyi. Allah yana ba da labari dangane da bayin Allah na gari yadda za su fuskanci junansu a gobe alƙiyama. Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, shahinsu za su fuskanci shahi sai su dinga tambayar junansu, wane yaya? Ya ce alhamdulillahi,
na samu tsira, na samu na hai, na samu daraja, na samu aljanna. Allah ka sa muna cikin wanda za mu yi junanmu wannan tambaya. Qalu, sai ka ji suna cewa inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, da mun kasance muna cikin iyalanmu muna cikin tashin hankali. Kowa yana addini yana ta tunanin ya za a kare, gobe kiyama za a samu rahaman ne ko ko Allah zai ɗanɗana mana azaba. Muna waɗannan tunanunuka, muna waɗannan nazari fi ahlina, a cikin iyalanmu mushfiqin, muna cikin firgici da tsoro. Famannallahu alaina, Allah da ya tahi kiyama sai ya mana baiwa, wa waqana azabar samum, ya tseratar da mu daga azaba. Inna kunna min qablu nad'u, dama mun kasance muna roƙon shi a duniya, muna cewa Allah ka tseratar da mu azaba. Rabbana sirif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama. Allah ka tseratar da mu daga azabar jahannama, dama mun kasance muna wannan a duniya. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Lalle Allah madaukakin sarki albarru ne kuma arrahimu ne. Nana Asma'u idan ta zo tana karanta wannan ayoyi, tana isowa wannan guri sai ta rushe da kuka, ta dinga kuka. Kaifa la yakunu hadha haluhu sallallahu alaihi wa sallam wa halu ashabihi, ta ya za a yi wannan ba zai zama halin annabi Muhammadu ba, ba zai zama halin sahabbansa ba lokacin da suke sauraron alqur'ani, da lokacin da suke karanta alqur'ani, da lokacin da suke karanta wannan littafi. Bayan ku Allah maɗaukakin sarki ya siffanta su da irin wannan siffa ta jin tsoron Allah da taka tsantsan da lamarin Allah, da Allah maɗaukakin sarki yake siffanta wannan littafi da kuma su. Ina cewa Allahu nazzala ahsanal hadisi, Allah shi ne ya saukar da mafi kyawun zance, mutashabihan, wanda yake kama da junansa, wanda yake ɗauke da hukunce daban-daban, mutum da ake yawan karanta shi, ake yawan maimaita hukunce-hukuncensa. taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum. Idan waɗanda suke tsoron Allah suka karanta fatunsu sai su dinga raurawa, jikinsu sai ya dinga rawa, sannan daga baya kuma jikinsu sai ya nutsu da abin da alqur'ani ya faɗa. Wa qulubuhum ila dhikrillah, Allah ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u. Idan kaga ana karanta alqur'ani ko kana ta karanta alqur'ani, abin yana ratsa ka, yana tasiri a jikinka, to ka sani Allah ne ya maka falala, ya maka baiwa. Allah ne ya shirye ka, da haka yace wannan ita ce shiryar da Allah yake yi wa wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had, wanda Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Fal qur'anu yu'athiru fi qulubi ahli al-iman, da haka qur'ani yana tasiri a zukatan masu imani, yana shiga fa yazidu fi khashyatiha min rabbiha, da haka he ƙara wa masu imani tsoron Allah. Da haka ka kwatanta kanka da wannan littafi, ka kwatanta kanka da waɗannan ayoyi, yadda sahabban nan suke karantawa suke kuka, abin yake ratsa su. Hakanan kai ma abin yake ratsa ka, hakanan kake ji yana ɗaukar hankalinka, yana kai ka wata duniya ta tsoron Allah. Idan haka ne falillahi alhamdu wal minnatu, to godiya ta tabbata ga Allah, haka ake bukata. Idan ku abin ya zama ba haka ba, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa tasdadu lahu khushu'an wa khudu'a wa taqarruban wa inqiyada wa rahbatan wa khawfa wa hubban wa ijlala. Yana saka ka ƙara jin san Allah da san alqur'ani, da kuma san annabi, da kuma girmama shi, da kuma san Allah da girmama shi, da kuma tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana a ƙarshen suratu bara'a, yana bayyana mana irin yadda waɗannan halaye suke dangane da bayin Allah. Allah ya ce wa idza ma unzila suratun, idan aka sauke wata sura, faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hazihi imana. Daga cikin su akwai wanda yake cewa daga cikin su akwai wanda yake cewa wane ne wannan ayar ta ƙara masa imani. Allah ya ce fa ammal ladina amanu fazadathum imana, waɗanda suke da imani, waɗanda suke muminai, sai wannan ayoyi su ƙara musu imani. Wa hum yastabshirun, sai su dinga wa junansu albishir cewa fa yau an sauka aya kaza da hukunci kaza da bayani iri kaza. Amma wa ammal ladina fi qulubihim maradun, wanda akwai datti na shirka da bid'a da munafurci a cikin zukatansu kuwa, fazadathum rijsan ila rijsihim, sai ta ƙara musu ƙazanta da najasa akan najasar da dama suke da ita tuntuni.
wa matu wa hum kafiruna, daga karshe su mutu suna kafirai. Allah ka tsare ni da ni da ku baki daya. Kaifa la yakunu hadha halu ahli al-iman inda sama'il qur'ani wa qira'ati. Ya ku bayin Allah, ya za a yi masu imani ba zai zama wannan shine halin su a lokacin da suke sauraron karatun alqur'ani ko suke sauraron wato darasin sa ba, ko kuma suke karanta shi, bayan ku Allah madaukakin sarki ya ainihin wato umarci annabinsa ya ainihin wato karanta wannan littafi ga waɗanda suke dama masu tsoron Allah ne, ya musu wa'azi da shi. Ana in baka da tsoron Allah ma, baka da imani, to ba da kai ake ba. Allah ya faɗi wannan a cikin suratu Qaf, yace fa dhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'i. Kai nasiha, ka ja hankali, ka wa'azantar da wannan littafi. Wa za ka wa'azantar? Man yakhafu wa'id, wanda yake tsoron narkona, shine za ka yi wa wa'azi ya saurare ka, shine za ka karanta wa qur'ani yayi tasiri a jikinsa, shine za ka faɗa masa magana ya fahimce ka. Amma duk mutumin da ba wannan ce a gabansa ba, babu abin da za ka gaya masa yadda da kai. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana hatta dutsi jama'a da yake ake ganin sa a sandare a daskare, wannan qur'anin yana sa dutsi ya ainihin wato wargaje ya lalace saboda girman wannan littafi. Allah maɗaukakin sarki ya ce law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wannan misalai Allah ya ce muna buga su ne ga mutane ko za su yi tuntuntuni da tunani dangane da wannan. Ya tabbata kan cewa mutumin da zuciyarsa ba ta tsoron Allah, ba ta karaya dangane da littafin Allah, ba ta mai da al'amarinta zuwa ga Allah, to duwatsu ma sun fi shi laushin yanayi. Allah ya faɗa mana cikin suratul baqara, yace thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Ya tabbata daga Maliku dan Dinar, Allah ya hada mu da shi a aljannatul firdausi. Maliku dan Dinar yake cewa ma duriba abdun bi uqubatin a'azamu min qaswatil qalb. Wallahi ba a daki mutum da uquba ba a jarrabi mutum da bala'i ba mafi girma sama da a ce zuciyarsa ta kekashi, baya cin wa'azi, baya jin nasiha, aya ba ta lankwasa shi, hadisin annabi baya tankwara shi, nasiha ba ta dawo da shi kan hayyacinsa. Maliku dan Dinar yace ba a taba dukan mutum da uquba mafi girma ba sama da wannan. Hakanan ya tabbata daga Huzaifatu al-Mur'ishi, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yake to ma usiba ahadun bi musibatin a'zamu min qaswatil qalb. Ba a taba jarrabar mutum da wata musiba ba sama da musibar kekashewar zuciya. Allah ka tsare mu daga tsitsiyar zuciya. Saboda haka ya ku yan uwana masu girma, ya ku yan uwa masu albarka, ku sani wallahi wannan littafi yana da matukar ta'asiri wajen mu ta'asirantu da abin da Allah madaukakin sarki yake nuna mana dangane da shi, sannan mu yi kokari mu ga cewa mun ta'asirantu da abin saboda mu samu aikin mu yayi kyau a gobe alkiyama. Tasirin Qur'ani shi zai hana ka zina, shi zai hana ka caca, shi zai hana ka ayyukan banza, shi zai hana ka sabo, shi zai hana ka duk wani aikin banza. Wallahi tallahi duk mutumin da tasirin ayoyin Allah da tasirin hadisan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba sa saka shi yana gyara ayyukansa, wannan yana nesa da karantarwar alkur'ani, yana nesa da ma'anar abin da ake nufi da alaka da alkur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a ƙarshen suratul kahfi, yana jan hankalinmu dangane da kar mu yadda mu rusa aikinmu, kar mu manta da wa'azozin alkur'ani da jan hankalin shi da faɗakarwar shi. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun inganta alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar sauraron alkur'ani. Allah ya ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Shin bana ba ku labari, ba ma ba ku labarin waɗanda suka yi asarar ayyukansu ba? Allah ya ce alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda ayyukansu suka lalace, suka ɓace a nan rayuwar duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma tare da haka kuma suna ji a jikinsu su masu kyawun aiki. Allahumma inna na'udhu bika min khasaratil a'mal. Allah ka tsare mu daga bacin aiki, Allah ka tsare mu daga bacin ayyuka. Jama'a, me yafi bala'i, me yafi tashin hankali, me yafi matsala sama da kai duk ayyukan alheri? Kai sallah, kai azumi,
ka yi duk aikin hajji, ka yi umara, ka yi biyayyar iyaye, ka ɗauki kuɗi ka bayar, ka taimaki mutane, ka yi biyayyar iyayenka, ka yi musu hidima, ka tashi cikin dare, ka yi sallolin nafilfili, ka yi duk wani aiki na alheri. Amma gobe kiyama Allah maɗaukakin sarki ya ce ba na buƙatar aiki. Me yafi wannan wahala jama'a? Me yafi wannan tashin hankali? Allah ya ce baya so. Ka wahalar banza. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Waɗanda ai gobe kiyama za mu wargaza aikinsu, za mu lalata aikin, ba za mu karɓa ba, amma a nan duniya suna kyautata zaton cewa sun yi aiki mai kyau. Yasa wallahi ba wai ganin laifin mutane ba, kai ka binciki kanka, domin wallahi kai ma so kake ka dace a gaban Allah. Saboda haka ya zamanto faɗan da kake wa masu gyara ya zama wannan ninkin ba ninkin wannan faɗan kake wa kanka. Nasihar da kake wa wasu su gyara ya zama wannan ita ce mafi karancin abin da ake ji a bakinka, amma abin da ya fi yawa shine abin da kake faɗa wa kanka. Amma wallahi in ba haka ba jama'a, wallahi tallahi wasu za su yi asara a lahira. Allah ka tsare mu daga asarar lahira. Allah ka tsare mu daga asarar lahira. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim. Waɗannan su ne suka kafircewa ayoyin ubangijinsu. Wa liqa'ihi, suka kafircewa gamuwa da Allah. Wa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ya ce ayyukansu sun rushe, wallahi gobe kiyama ko mizanin aiki ba za mu kafa musu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Automatic yan wuta. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ya ce wallahi ko mizanin auna aiki ba za mu kafa musu ba. Mizanin da za a ɗora ayyukansu ma Allah ya ce ba za mu kafa ba. Automatically yan wuta ne. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Allah ka tsare mu daga bacin aiki. Allah ka ba mu ikon gyara mu'amalolinmu da ayyukanmu da ibadojinmu. Allah ka sa mana zuciya ta fahimtar wa'azi da alkur'ani ya Allah. Allah ce zalika jazaohum jahannama bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Yace wannan shine sakamakon su, wutar jahannama ne saboda kafircewa Allah da kuma rikon ayoyina da suka yi abin wargi da wasa. Ana ja masa aya ba ruwan shi, bai damu ba, bai ma ɗauki abin da muhimmanci ba. Allah ya ce wannan shine sakamakon da za mu yi irin wannan. Sai Allah ya rufe da wata magana mai daɗi, Allahumma ja'alna min ha'ula'i alladhina nadhkuruhum al'an. Allah ka saka mu cikin wanda za mu ambata a yanzu nan, saboda Allah ya lallashi masu imani kada hankalinsu ya tashi. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi aiki na gari kuma suka yi imani, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. za mu musu liyafa da aljannar firdausi. Allahumma ja'alna min haula. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah ce za mu musu masauki, za mu musu liyafa da aljannar firdausi. Khalidina fiha, Allah ce za su dawwama a cikinta. La yabghuna anha hiwala, ba sa neman makauta, mabauda, makarkata daga cikin aljanna, suna nan daram. Allah maɗaukakin sarki ya samu na daga cikin waɗannan. Allah ka taimake mu duniyarmu da lahirarmu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya zal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana hab lana min azwajina وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا حي يا قيوم يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل فاستغفروه إنه هو البر الرحيم.